Assalamu alaikum, ina 'yan kasuwa, 'yan kasuwar Kwari, 'yan kasuwar Singa, 'yan kasuwar ko ina da ko ina Farm Center, wanda yake wajen Najeriya da wanda yake Lagos, wanda yake gidan Najeriya. So ga kangwaye ne a jere guda 1 2 3 4 gaba ɗaya. In kana so zaka iya gyara su ka zuba gidajen, ka mai da su gidajen haya. Shi yasa kuka jina maka wannan tallar, ga makauta, ga komai, ga layi direct har titi har kwalta. Kun ga kwalta can, kun ga titi. So guri ne da 'yan kasuwa za su siya su amfana. Yau in ka sai gurin nan, abin da ya kamata in ka sai gurin nan gaba daya kamar da su gidajen haya, ga sunan guda 4 reras a jere, kun gani. So duk an je linta, an kashe linta, kuma an zuba musu fila kowane bangare. Na farko dai ba sai na shiga ba, daga nan zan nuna muku abin da za ku iya gani. In mun je wani wa iya gani a shi. Isa, wai daki nawa ne ma, ni ba zan shiga ba ciki. Kai, ba wannan ba, abin dibawar shine ni kam naga yayi sako da yawa. Ka san damuna. To bari in zo in ga yadda yake. Ai kowanne kuma mota za ta shiga fa. Ga masallacin Juma'a. Yi gaba mu je. Ni dai ba zan yi gaba ba, yi gaba mu je. Shi kuma maciji ma na baya yake waigowa. Tsaya daga nan. Kai, haka duk irin su ɗaya ne ko? Komai da komai irin su. To nan falo ne kenan ko? Nan ɗakuna ne guda 2 kenan ko da ban ɗaki? Nan ɗaki ne. Na gani. Sai can, ya zama ɗaki nawa kenan? Ɗaki 3 ne. Ɗaki 3 da falo kowanne ko? To ga yadda suke. Kun ga nan ɗakuna ne guda 2 ta nan side ɗin. A kitchen nan. Na gani.